a masu bibiyan shafin albarka radio a daidai wannan lokaci kai tsaye daga masallacin idi na Gainsvillage inda imam dr idris abdulaziz dutsen tanshi ke jagorantar sallar idi, inda idan mai sauraro na sane kun ji labarin rasuwan shi wannan babban malami musamman a nan jihar Bauchi da ma kasanmu Najeriya baki daya, wadda a daren wannan rana na Juma'a Allah ya karbi rayuwar wannan malami Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci cincirindon al'umma musulmi a sassa daban-daban suka samu halartar wannan wuri. Kamar yadda kuke gani dubban musulmai ne daga sassa daban-daban suka taho don halartar jana'izar wannan malami. Kamar yadda kuke gani dai kai tsaye daga masallacin idi na Gainsvillage da shi wannan malami yake jagorantar sallan idi a kowane shekara. Kamar yadda kuke gani dai muke nuna muku, tuni al'umma suka rigaya suka fara hallara a wannan masallaci na idi, wadda tuni gawarsa ta rigaya ta samu isowa, sai dai ana jiran lokaci ne kawai don gabatar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke gani dai a can gaba za ku ga alamar wata kamar yadda kuke gani dai tuni ga al'ummar musulmi ga can motar da aka riga aka kawo shi Dr. Idris Abdulaziz, wadda kamar yadda muka shaida muku ana jiran lokaci ne kawai don gudanar da jana'izar tasa. Tuni al'ummar musulmi maza da mata suka riga suka hallara a wannan guri. Kamar yadda kuke gani a wancan gefe da ku gani mata ne su ma wadda ba a basu a baya ba wajen shaidawa, su ma sun halarci wannan jana'iza da ake kokarin gabatarwa a yau na Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda dai sanarwa ta riga ta gabata, za a gudanar da wannan jana'izar ne da misalin karfe 10 daidai, wadda a daidai wannan lokaci saura awa 1 da minti 12 ya rage don a riga a gabatar da wannan jana'iza, wadda tuni an riga an hallara a wannan guri. Kawai ana jiran lokaci ne a ce gawan malam ta riga ta iso, wato an riga an iso da gawan malam a wannan fili. Kamar yadda idonku yake gane muku, dubban al'umma musulmi kenan wadda suka riga suka samu halatta a jana'izan Imam Dr. Idris Abdulaziz. Bari mu matsa gaba don kawo muku yadda za ku kalla motar da aka riga aka kawo gawan malam. Kamar yadda kuke hangowa daga duk inda kuke masu bibiyan shafin albarka radio FM Bauchi a Facebook, namu ci gaba da kawo muku abubuwan da yake wakana, musamman jana'izar shi Imam Dr. Idris Abdulaziz. Kamar yadda muka riga muka shaida muku, tuni ga malam ta riga ta iso. Kamar yadda kuke hango
mota a can gaba, a motan da aka ɗauko malam kenan, yayin da ake jiran lokaci don gudanar da jana'izar malam. Kuma lafiya lauya hakuri, Allah ya gafarta wa malam. Kamar yadda kuke hangowa a duk inda kuke bibiyan wannan Albarka Radio, waccan farar mota da kuke gani ita ne motar da aka riga aka kawo malam a ciki, wadda ake jiran lokaci yayi don gudanar da wato jana'izar malam, kamar yadda addinin musulunci ya riga ya tanadar. Kamar yadda kuke gani dai al'ummar musulmai ne maza da mata suka riga suka hallara a wannan masallaci, inda malam kowane shekara, musamman a lokuta na azumi, malam yake gabatar da sallan idi, wato a masallacin idi na Gainsvillage da ke nan Bauchi. Kamar yadda idonku yake gane muku a can, da mata su masu riga sun samu halatta, inda suke ci gaba da jira, wadda idan lokaci ya yi don a gudanar da jana'izar malam, kamar yadda koyarwar addinin Islama ya tanadar. Sai dai yayin kawo muku wannan
Kamar yadda masu bibiyan mu kuke kallo a daidai wannan lokaci, kai tsaye daga filin idi na Gainsvillage, inda a nan cikin a wannan lokaci al'ummar musulmai ne daga sassa daban-daban suka rigaya suka iso don gabatar da wannan sallah ta jana'izan babban malamin nan, Imam Dr. Idris Abdulaziz, wadda a daren wannan rana na Juma'a Allah ya karbi rayuwarsa kamar yadda kuke kallo. Har yanzu dai ana ci gaba da zuwa wannan masallaci kamar yadda kuke gani. Mata ma dai sun rigaya sun hallara don su masu halarci wannan jana'iza na rasuwan Dr. Imam Idris Abdulaziz. Me? Ka kira? Ban kira ka ba.
tuni dai kamar yadda kuka riga kuka sani gawan malam ya riga ya iso, sai dai kawai ana jiran lokaci ne don gabatar da wannan sallan jana'iza. Kai tsaye daga masallacin idi na Guest Village inda ake ci gaba ake jiran lokaci kamar yadda aka riga aka ayyana, ana jiran lokaci don gabatar da jana'izar malam, wadda tuni gawar malam kan ta riga ta iso wannan fili na idi da ke Guest Village inda yake jagorantar sallar idi kowace shekara. Ku ci gaba da bibiyan shafin Albarka Radio FM Bauchi a shafinmu na Facebook don ganin yadda sallar jana'izar zai kasance. Baya so bayan ya bar duniya a yi zaman makoki, wato abin nufi daga nan idan an yi sallar janaza an yi raka shi makabarta, daga gurin ana so kowa ya wuce koma gida. Babu wani zaman da za a yi a gidansa ko a masallaci. Babban abin da yake bukata daga wajen al'umma shine a yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa wannan jinya da ya yi, Allah ya sa ya zama kafara ne gare shi, iyalansa kuma da mu baki daya. Allah ya kara ba mu haƙuri da juriya wajen wannan babban rashi da muka yi. Abu na biyu, ɗaukan hoto da ake yi sawa'an a nan ko kuma a makabarta, da kuma bidiyo da ake yi ko wajen sanya shi a kabari ko wajen fito da shi, wannan shi ma mun hana. Duk wanda aka same shi da irin wannan ana iya simin wayarsa, saboda haka dan Allah a kiyaye. Babu daukan hoto, babu bidiyo wajen raka shi ko wajen fito da shi, duka waɗannan mun hana waɗannan, saboda malam yana daga cikin wasiyoyi da suka yi bari. Bayan nan kuma kamar yadda addinin musulunci ya koyar da mu, shine wato babban wasiya da malam ya bari wanda na manta ta ƙarshe shine ya yi wasiya da alkitabu wa sunna, wato riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malam akai rayuwarsa ta tafi. Duk da dan adam ba a rasa shi da kurakurai, domin shi ma dan adam ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani adam khata'u wa khairul khata'ina at-tawwabun. To da ka yanzu abin da ya kamata mu bai da ma yi wa malam shi ne a so koke wannan babu abin da zai fara mata. Kamar yadda masu bibiyan mu a shafin Facebook na Albarka Radio, kamar yadda kuke ji dai wasiyoyin da malam ya bari kenan ake karantawa, ake karantawa wanda suka ci
wannan jana'iza domin su kiyaye. masu bin wasiya Har yanzu dai ana jiran cikin lokaci don gabatar da wannan jana'iza ta malam kuma wannan shine karantarwarsa. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, wanda kuma insha Allah wannan magana da mu ƙara yi ne ta saboda ta zama sako ne ga duk wani, kar wani ya zo ya saba wannan sako da muka isar, musamman batun ɗaukan hotunan. Muna ƙara jaddadawa da batun ɗaukan bidiyo, wannan ba koyarwar littafin Qur'ani da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bane. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya gafarta wa malam. Tsaya a hira da ni ne. Har yanzu dai ana ci gaba da jiran lokaci. Yanzu dai a iya cewa saura minti 50. Idan minti 50 ya yi, kamar yadda sanarwa ta riga ta fito, an ba da sanarwar cewa za a yi jana'izar malam da misalin karfe 10 daidai. Tuni dai gawan malam ta riga ta samu isowa tun wajajen karfe 9 ta riga da ta samu isowa, wato filin idi na Gainsborough da ke nan birnin Bauchin Yakubu, inda malam kowane shekara musamman a lokutan sallan idi yake jagorantar sallar idi. Karfe 10 dai aka ba da sanarwa ta jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani a masallacin idin dai tana ci gaba da cika, inda kamar yadda aka riga aka baku sanarwa za a tsaye da wato da gabatar da jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da misalin karfe 10 alhamdulillah, da misalin karfe 10 daidai. So tuni dai maluma addini musamman daga nan jihar Bauchi suka riga suka iso da sauran 'yan uwa musulmai don halartar jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz. A
a nan Bauchi, wadda kamar yadda dai kuka sani a daren wannan rana ta Juma'a Allah ya karbi rayuwar malam. Kamar yadda kuke gani tuni maza da mata suka samu halarta, ko kuma a ce suke kan halarta zuwa wannan sallar jana'iza.